Assalamu alaikum rahmatullah. Yawa ‘yan uwa, alhamdulillah, insha Allahu, kamar yadda muka yi magana, wasu kuma suka buƙaci a yi musu bayani akan coins, wato Coinsbit tokens, wato coins ɗin nan wanda ake cewa Coinsbit tokens, CNB. To insha Allahu rabbi, bayan CNB ma za mu dinga kokari a ce duk wata muna kawo muku coins haka masu mahimmanci wanda ya kamata a ce kun siya, saboda ba kowane coins ake siya ba kowane coins ne yake yin daraja ba. To kamar yadda kuka gani dai, wannan shine CNB, wannan shine CNB, shine Coinsbit tokens. To shi ainihin Coinsbit tokens coins ne na kasuwa wanda kun ga darajarsa a yanzu hawa yake yana kuma sauka. Haka dai wata rana za ku waye gari za ku ga ya tafi inda ba a tunani. Kun gan shi nan 0.001. To darajarsa a naira, darajarsa ba ta wuce kobo 70 kobo 80, wani lokacin har kobo 60 ma yana dawowa. To shi ana hada-hadarsa ne a kasuwanni irin su Coinsbit ɗin. Wannan kasuwar ainihin coins ɗin na kasuwar ne, Coinsbit sunan kasuwar gashi nan, Coinsbit. To ita wannan kasuwa babbar kasuwa ce wadda ake hada-hada ta manyan kuɗaɗe. Bayan nan ana kunga gashi nan a kasuwar Coinsbit ana sayar da shi da USDT, ana sayar da shi da Ethereum, ana sayar da shi kuma da Bitcoin. Sannan kuma da akwai kasuwar nan Brikex, ana sayar da shi da USDT. Gashi nan Timber Global, nan ma ana sayar da shi da BTC. Ga kasuwar Hotbit, kunga Coinsbit 1, Brikex 2, Timber Global 3, Hotbit 4. Ga kuma kasuwar Yobit 5. Akwai irin su da makamantansu. A kasuwanni 5 ake hada-hadarsa. To alhamdulillahi, wannan coins ɗin a gaskiya yana da kyau mutum ya mallake shi duk yadda ma za a yi, bisa dalilai masu yawa wanda zan zayyano su insha Allahu rabbi. Da farko dai mu fara komawa ga exchange, ita kanta kasuwar Coinsbit ɗin. Bari mu rubuta Coinsbit. To kun gan shi nan, kun ga kasuwar nan Coinsbit. Wannan ita ce kasuwar. To bari mu shiga mu ga kasuwar. To kun ga kasuwar a 24 hours, kun ga hada-hadar da aka yi. Da hada-hadar su ma ta kai ta kusan, an yi hada-hada ta dala biliyan 1 da miliyan 400. To yanzu ya dawo a yau felin ma yi a kasuwar ana daidai dala biliyan 1 da miliyan 150. Hada-hadar da aka yi kenan. Gashi nan Trustee, ita kanta kasuwar kenan. Centralize, ga kuma rank. A yanzu haka kasuwar ita ce ta 22. Rank ɗinta ita ce ta 22.
misali Binance a yanzu ita ce kasuwa ta ɗaya, Coinsbit Pro ita ce ta biyu, Kraken ita ce ta uku, Bitfinance ta hudu, Gate.io ta biyar, misali nake muku, haka. To ita kasuwar ita ce ta 22. Kun gani ga ta nan 22 Coinsbit. To kun ga hada-hadar da aka yi 24 hours a kasuwar na dala biliyan 1 da miliyan 400. To a ka'ida a kowace, yanzu kamar misali akwai kasuwanni da yawa da za ku ga suna da coins nasu na kansu. Misali idan muka ɗauki wannan coins ɗin BNB coins ne na kasuwar Binance, wanda a yanzu ga darajar duk coins guda ɗaya dala 45.86 cent. Idan kuka ɗauki wannan Uni coins ne na kasuwar Uniswap. Idan kuka ɗauki wannan Caro ɗinnan CRO coins ne na kasuwa na wace kasuwar? Na kasuwar abin nan crypto.com. Coins ne na kasuwar crypto.com. 1 inch gashi nan shi ma coins ne na kasuwar 1 inch ne. Suna nan da yawa. To amma idan kun lura yanzu kamar wannan BIR coins ne na kasuwa na wace kasuwa? Na kasuwar Barrick. To ga kuma CNB din a ƙasansa, kun ga na kasuwar mai Coinsbit. To idan kun lura duk waɗannan coins din za ku ga sun yi daraja, dukkansu sun yi daraja a kan shi Coinsbit. To shi ma yadda kuke ganin wayancan suna daraja, ana sa ran shi ma nan gaba zai zo yi daraja kuma ta ban mamaki. Kamar wannan coins din coins ne na kasuwa na wace kasuwar? Na kasuwar Yobit. Kun ga duk kwaya ɗaya darajarsa dala 2,474. Suna nan da makamantansu. To wannan kenan coins ne na kasuwa, kuma coins inda aka ce na kasuwa ne, misali Binance tayo coins ɗinta, to kakkai wasa da shi, ka gaggauta siya, musamman ma in yana cheap. Ko a naira bai yi tsada ba, barantana yanzu bai ƙarasa naira ba, to ka gaggauta siya. Sannan idan muka koma kasuwar, misali mu ce ga Coinsbit. Ita Coinsbit kasuwa ce wadda za ka ga abubuwa da yawa bila adadin. Tana da programs da yawa. Yanzu nan kun gani account gashi nan, kun gani wallet gashi nan, wallet ɗin ma kala-kala ne. Buy crypto gashi nan, pro spot trading, buy and sell crypto, top crypto and fiat market. Ka gani classic spot trading, dex ga sunan OTC stable da kuma exchange. Za ka iya exchange ma na coins kai, kamar kai swapping na coins gashi nan. Tana da coin market cap a cikinta. Duk wasu coins da suke a kasuwar in dai suna cikin coin market za ka gansu ga su nan da makamantansu. To nan fa store, idan kun lura nan store din nan wani waje ne na hada-hada. Video ne ke musu. Wani waje ne na hada-hada, na hada-hadar me? Na hada-hadar
online shopping kamar irin su Amazon, irin su Alibaba da makamantansu. Yanzu kun gani global cryptocurrency market palace, kun gani nan abinda zo, we are provided the opportunity to purchase any product from around the world using USDT, USDN, PLC, stablecoin and CNB tokens. Kun gani yanzu nan idan kun lura a bidiyon da muka yi na trading na gaya muku stable coins, kun ga wannan yana cikin stable coins, wannan ma USDN, wannan PCL, duk stable coins ne. Sannan kuma me sai suka ce da CNB, kaga kenan idan kana da CNB ma za ka iya purchasing, za ka iya siyan wani abin a nan. To me ake siyarwa? Ga abubuwan da ake siyarwa nan. Yanzu misali kun ga kamar wannan wayar ga ta nan ana siyar da ita a kasuwar, ga kudinta nan, ga kudinta nan. Afuwan, bari mu dawo da to yawa kun ga wannan wayar, bari na ɗan rike tun da shifting suke suna ɗan matsa. Kun gani ga ta nan USDT 392.162, kun gani ga wannan ɗinta nan, facilities ɗinta nan. Ana siyar da ita a wace kasuwar? A ainihin wace kasuwar za ka yi shopping? Gashi nan eBay, kun gani. To next pa gashi nan ita kuma wannan wayar ita ma ga ta nan ana siyar da ita a Amazon USDT 324 point. Ga wannan computer ce, laptop. Ita kuma laptop din nan ana siyar da ita a me Alibaba Express, kun gani alibaba.com. Nawa ne kudinta? USDT 1834. To ga wannan shi kuma wannan ce display for laptop, kun ganta ita kuma kamar monitor ne na laptop. Ina tunanin har desktop din ma maybe za a iya, tunda dai an ce monitor ne. Ita kuma nawa? USDT 624. A ina ake sayar da ita? A AliExpress. Kun ga duk waɗannan fa kasuwanni ne fa, su Amazon, su AliExpress, su eBay, su waye da sauransu. To duk abin da kuka gani a nan a rubuta, za a rubuta ainihin kudinsa da USDT. To za ka iya, in kana da USDN za ka iya siya da shi, idan kana da wannan PLC din za ka iya siya da shi, sannan idan kana da CNB za ka iya siya da shi. To kun ga CNB ba coins bane ba na yarwa, ba coins bane ba na yarwa, kuma a yanzu ne yake ƙarshen daraja. Yana da kyau mutum ya wannan. Kun ga kuma in kuka ga dama ma idan kuka je Amazon din za ku iya purchasing din, in kuka je AliExpress za ku iya purchasing. In kuka ga dama kuma idan kuna da kasuwar ita Coinsbit din ma, kawai ta ciki ma za ku shiga ku siya, kawai ku yi order. To wannan dai shine dan bayani yau. Wato sai kuma mu koma yanzu misali mu ce misali mu ce da akwai irin su kamar misali mu ce staking wani waje ne inda ake ajiye coins. Akwai coins din da za ku ga suna da program na staking. Shi staking ana yin sa ne ko kuma ana yi ne don a jawo hankalin customer ko kuma holders na coins akan kada su siyar da coins ɗinsu. Idan wani kamfanin ko wani wannan ɗin ya yi coins, idan ya yi coins yana so coins ɗin ya yi daraja, to za a ce idan ka sai coins misali, to ka kawo shi ka sa shi a staking. Za a dinga ka ajiye
saboda me baka siyar ba. Idan mutane suna siya suna siyarwa zaka ga coins baya saurin yin daraja. Amma idan akwai wannan wani ko don wannan misali ka ajiye coins kwaya 1000 za a ce to za a dinga baka percentage misali, za a dinga baka percentage, za a ce duk abin da ka ajiye za a baka 0.1% ko kuma 0.5% ko 0.2% ko makamantan haka. Yanzu kun ga alal misali ga shi wannan din Coinsbit din, yanzu wannan bari na shiga in progress in staking history in process ga shi nan na shiga. Kun ga CNB, kun ga wannan me ake bayan 0.22, kun gani 0.22 kwaya nawa na sa a staking din, na sa coins kwaya miliyan 1.500,000. Kwana nawa da sawa, ko kuma a yanzu kwaya miliyan 1.500,000 din nan kwaya nawa aka bani a yanzu haka gashi nan ina da kwaya 33,000 wanda kawai na yi earning a staking. Yanzu saura me, saura awa 9 da minti 13 da sakan wani ya kuma sauka. Kun gane kwana nawa gaba ɗaya da sakawa ga sunan kwanakin. Kun ga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwana 10 na samu coins kwaya nawa, kwaya 33,000. Kullum tunda na saka 1.5 million ne, kullum ana bani kwaya nawa, ana bani kwaya 3,300. Kun gane lissafin? Nan staking history ne gashi nan na saka tun 8 January, an biya ni 8 January, an biya ni 9 January, an biya ni 10 January, 11 12 13 14 15 16 17. To yanzu saura awa 9 na 18, yau 18 January, bari na janye, kun gani 18 January. To don haka a gurguje kamar yadda na faɗa, yana da kyau da kuma matuƙar mahimmanci mutum duk inda yake ya mallaki wannan coins ɗin. Misali a bashi ma ka sai kwaya 100,000, ka siya a kwabbai bai kai naira 1 ba, kai ko a naira 1 ka siya misali a ce ya kai kwata dala. Nawa ce kwata dala? Misali mu ce kwata dala, mu buga ma dalan ma a 360 misali, mu ce times me a divide by 4, kun ga kwata dala naira 90. To a ce kana da coins kwaya 100,000 ma kawai 100,000 sai ka ce divide by 4, kaga abin da za ka kaga zai zama na fa kamar kana da dala 25,000 ne fa kawai. Idan fa ka siyar da shi a kwata dala, idan kana da kwaya 100,000 ka siyar da shi a kwata dala, kana da dala 25,000. Idan ko ka siyar a irin half dala kana da dala 50,000. In ko ka siyar a 1 dala din ka bari sai da ya je 1 dala ka siyar a 1 dala, kaga kana da dala, kama kana da dala 100,000 ka ne tun da coins 100,000 ka siya. Kuma abin da muke sa rai in Allah ya yarda, ni a yadda nake wannan kasan ba ma harsashi da dogon buri, muna sa ran Allah ya daga nan zuwa end of this year na 2021 din nan, in Allah ya yarda mafi karanci ya kai kwata dala. To yanzu sai ka ce wannan 25 dala times me, times 360 ma mu buga dalar a 360, kana da naira miliyan 9. Nawa ka sai coins din? Baka siye shi fa a naira ba a yanzu karanta maganar da nake. A bashi ma ka siye shi a naira, ka sai na 100,000, ka bar shi kawai tsawon shekara 1 ya kai kwata dala ka siyar,
kana da naira miliyan 9. To kaga wannan abu ne mai kyau. Gaskiya yana da matuƙar mahimmanci mutum ya mallaki wannan coins ɗin. Ga duk wanda yake sha'awar siyan coins ɗin zai iya yin rijista da kasuwar Coinsbit. Sai dai ita kasuwar Coinsbit yin rijista da ita yana da tsauri. Ko kasuwar Yobit, ko kasuwar Crickets ɗin, ko kasuwar Team Global ɗin da makamantansu. Idan kuma mutum ya ga ba zai iya ba, ko kuma a'a na ƙaramin kuɗi zai siya, akwai wanda za ka ga zai siya na ƙaramin kuɗi ne, to maybe ka sai irin mu ce za ka sai na 10,000 misali, coins ɗin kawai na 10,000. To ka ce kuma 2% na 10,200 na siya fa. Idan irin luno ne ma za ka yi depositin 300, kaga 500 tashin farko ta tafi. Ga network fee na turawa wanda za ka tura, transaction fee nan ma za ka ga za a ciro wasu daloli, sai ka ga dala nawa ta tafi. To yawanci irin wanda za su sai na 10,000 na 5,000 ba riba. To a yadda muka tsara ga waɗanda ba za su iya yin rijistar kasuwar ba ko makamancin haka, za su iya mana magana, saboda wani lokacin muna siyan coins ɗin mu ajiye saboda irin masu ƙaramin ƙarfin nan, sai su yi contacting ɗinmu a lambar waya kamar haka, ko kuma ta WhatsApp. Gaskiya a yi mana magana ta WhatsApp zai fi. Za ka iya contacting ɗina ta WhatsApp, kawai ka yi min magana in kana buƙata a wannan lambar 08023978704, ko kuma wanda ya yi maka sharing ɗin bidiyon ko makamancin haka, sai ka yi contacting ɗinsa. Allah ya shige mana gaba, ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum. Sunana Mujahid Sunusi Pilot. In kun ji daɗi, kwa iya mana liking, sannan ku yi subscribing, ku tura wa 'yan uwa da abokanan arziki su yi mana subscribing. Mun gode.